Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a bidiyo na gaba. Wannan bidiyon ina son mana shine akan BTC network. Shi wannan BTC network din shi ma gaskiya irin kaman Pi network ne, kaman Eagle network ne, kaman B network ne hakan nan. To gaskiya abin da nake so mutane su fahimta shine wato duniya yanzu gaba ɗaya ana so wa'innan abubuwa da ake yi zuwa gaba su da su zama irin su Bitcoin wato da ake gani, saboda su wa'innan abun an yi la'akari ne da duniya ba kowa ne yake da laptop ba, kuma haka ce za a yi abu da kwamfuta da wani abu ba mu ba, har turawa akwai abin da ba za su iya yi a kwamfuta ba, saboda shi kwamfuta ilimi ne shi ma kamar yadda kuka sani sai ka je makaranta ka yi digiri a kan shi, ko ka yi diploma a kan shi, ko ka yi master a kan shi. Kamar waya kaga ba wanda zai je kun ga ba wanda zai je makaranta ya ce ya je koyan waya ne, ya je ya yi digiri ne akan waya, operating din waya, wato irin yanayin amfani da waya. Amma ka kun ga shi kwamfuta amfani da shi ne ake zuwa a yi digiri. To gaskiya an yi amfani da wannan ne saboda duniya an aka yi amfani da wannan shi ne ya fi zuwa ya isa ga kowa. To gaskiya ya kamata a ce mutane mu fahimta duk wa'innan abubuwa mu yi kokari mu rike su. Allah yadda muna so ne mu ma yanda da ake barin ma bayan Allah yadda yanzu babu wani abu na ci gaba da zai zo a duniya a bar ma bayan. In Allah yadda ba wai wasu su yi ba, in Allah yadda zuwa gaba a cikin mu ma sai an samu wanda za su kirkiro wani abu na farko a duniya. Don haka wannan abu ne na ci gaba, ya kamata mu karba kuma mu yi tunani masu kyau a kansa, kar abin ya zo mana kawai mu fara tunani ba za mu yi ba ko kuma wani abu. To gaskiya wannan yana da kyau, kamar yadda kuka san Bitcoin Gold, Bitcoin Cash da sauran Bitcoin Diamond din nan, to shi ma wannan haka yake, shi wannan Bitcoin network ne. To gaskiya yana da kyau shi ma mu fara da wuri, kamar yadda muka sani duk wanda ya samu ya shiga da wuri shi ma Allah yadda zai zama na ɗaya daga cikin wanda za su samu abu mai yawa a ciki. Kamar yadda kuke gani dai shine wannan, in ka je Play Store za ka yi downloading din shi wannan Bitcoin Gold Bitcoin network, sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi yana so in mana yadda za ku yi rijista ne, kamar yadda kuke gani yana buɗuwa haka. To shi ma kamar yadda ake rijista da referral na Pi network da kowane network ɗin da muke yi yanzu da yawa su Guild network, Pi network, B network, Star network ɗin nan, to shi ma duka wannan haka shi ma yake BTC network, Bitcoin network kenan. Kamar yadda kuke gani ga hoton Bitcoin da komai a cikin shi. Kamar yadda kuke gani ga shi nan ya bude kamar haka zai bude, sai mutum ya je register in ba already daman kayi ba. Kun ga shi nan sai ka sa sunanka, sunan mahaifi a nan haka, nan ka sa username ɗinka da kake so ka yi amfani da shi, nan kuma sai a sa email address wanda kowa ya riga ya sani dama abu ne wanda muke. Nan sai ka saka referral ɗinka wanda za ka sa referral, inda shi ma kamar wayancan yake. Sai ka zaɓi ƙasan da kake, ga shi nan Najeriya, sai ka saka password ɗin da kake so ka saka, ga shi kamar haka misali kenan haka, sai ka yi rijista, wanda abu ne mai sauƙi wannan. Yawa kamar haka yadda kuke gani, kun ga yanzu ya rijista yayi, sun ce click on the confirmation link which has been sent to your email. To za su tura link ne a email ɗinka saboda su yi confirming, sai ka je email ɗinka sai ka yi confirming ɗin wato email link ɗin da suka tura maka, sai ya bude maka. To yanda ya nuna hakan nan, sai mutum ya danna OK, sai ka tafi email ɗinka, sai ka je ka bude email ɗinka, sai ka yi confirming link, sai ka dawo ka shiga nan. Kamar yadda yanzu kuke gani, sai mu tafi zuwa email ɗinmu. Yanzu zan bude email ɗin, sai in danna, sai mu dawo nan. To kamar yadda kuke gani ga shi nan, in mutum ya riga ya je email ɗin shi, za su tura mai da email, sai ya danna wato ka yi verify ɗin email ɗinka. Ana yin verify sai ka dawo ka yi login. To in ka yi login zai bude maka haka ne,
ya bude maka kun gani gashi nan komi 00 sai ka danna wato wannan. In ka danna shi wannan kan alaman bitcoin din nan na ƙasa to sai ya fara yin mining. To sai dai da ku ga akwai dan alamu kamar akwai ads akan application din. Suna yawan fito da art application din to an musu magana sun ce shi wannan art din da shi suke yi maintaining din network din, to mutane su ɗan yi haƙuri zuwa wani lokaci saboda suna ba da tallan ne sai su dinga kuɗin da ake ba su suna updating na application din, suna kakkashe kuɗin akan project din zuwa gaba to zai daina. To kamar yadda kuke ganin wannan yanzu da yake sabo ne kaman ba wani daɗe sosai ba, to gaskiya kamata mu fara saboda da abin da ya fito kamar yadda kuka gani wannan shi ma yanzu guda huɗu za ka samu kowane awa ɗaya. To wannan guda huɗun da za ka samu kowane awa ɗaya zuwa gaba mutane suka yawa zai dawo guda ɗaya zai dawo 0 point wani abu ma kamar yadda kuka sani a Pi network. To gaskiya wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci mu fara a farko saboda a tafi da mu daga farko. In Allah ya yarda kuma sai a samu abu mai yawa a more abun in sha Allahu. Ya wannan shi dai a BTC network kenan na kawo mana a farko. In Allah ya yarda zan yi ta kawo mana duk wasu abubuwa da ya kamata mu yi wanda na yi bincike a kansu kuma na tabbatar da abin in sha Allahu da a iya moran shi. To ina ga iyaka abin da zan faɗa muku kenan sai kamar nan wanda kuka sani shi ma kuka yi inviting ɗin mutane zai nuna muku abin da zai dinga ƙaruwa. Kun ga yanzu kowane lokaci ina samun guda ɗaya ne, to amma in muka yi inviting ɗin mutane zai iya dawowa guda, ya danganta da mutum nawa ka yi inviting. In ka yi inviting a yanzu yanda yake tafiya range ɗin shi, in ka yi inviting ɗin mutum ɗaya za su baka guda ɗaya, za su ƙara ma gudun shi da guda ɗaya. In ka yi biyu za su ƙara ma biyu. To ka ga in ka sa kamar mutum 10 za ka samu guda 14 kenan da huɗunka da wanda suke guda 10. To gaskiya yana da kyau a shiga daga farko sai mu fara yi a ce mu ne a kan gaban. Allah ya yarda mu ma kamar yadda muke gani a Pi network wasu suna da yawa a kai kaman suna da shi da yawa kai kaman China da muke ganin su. To za ku gan su da yawa su wani yana da miliyan 5 ma wanda bidiyo ake ta nunawa. To sun shiga daga farko ne kuma suka riƙe shi hannu bibbiyu suka tallata wa mutane tun farkon tashi. To iya ina ga abin da za mu iya yi nunawa kenan yanzu. Don haka akwai link ɗin shi a ƙasa da zan tura. Duk wanda yake da dama sai yayi ƙoƙari yayi ko dukan mu muyi ƙoƙari muyi. Allah ya bamu sa'a.